haramun ne. Ayoyi guda uku suka haramta waka karara a cikin Qur'ani. Ayar da ta fito da abun fili ta ne aya ta cikin suratul Luqman. Aya ta 4 ko ta 5. Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawul hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi. Kun ga Allah ya ce wa minan nasi wa'ansu daga cikin mutane man yashtari lahawul hadisi. Allah ya ce ba su da aiki he sauraron lahawul hadisi, ba abun da yake sa su nitsu, babu abun da za su saurara su ji sun ji daɗi sun samu nitsuwa a ransu he lahawul hadisi. Saboda ne Allah ya ce liyudilla an sabilillahi, kawai saboda su kautar da kansu ko kuma ya kautar da su daga hanyar ana bigari ilimi ba tare da wani ilimi ba. To kun gani waka karan kanshi haramun ne. Wannan kalma ta lahawul hadisi, Abdullahi bin Abbas yace lahawul hadisi, Abdullahi yace wa huwal gina'u wa huwal gina'u wa huwal gina'u allazi la ilaha illa. Sanda Abdullahi dan Abbas ya ranta yace wa huwal gina'u sau uku, yace abinda ake nufi da lahawul hadisi shine waka. Saboda haka waka Islamically, from the Islamic point of view, to even listen to music haramun ne. To daga lokacin da kace zaka dauki kudin ka taimaka wani mawaki saboda wani dalili, za ka ƙara fada karkashin wata a suratul Maida inda Allah ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Allah ya ce kada ku yi taimakekeniya ta wurin yada barna, kada ka yadda kai amfani da kudin ka dan ayi wani abu wanda kuma yin wannan abun sabawa Allah ne. Kar ka yadda ka taimaka ta wurin yada barna ko da kudin ka ko da karfin ka ko ta wani hanya. Allah ya ce kar ka yadda, kar ka yadda ka taimaka wani yada ba. Kaga daga lokacin da ka dauki naira 1000 ka ba wani mawaki saboda ya mawaki, ka san mutum miliyon nawa za su saurari wakan nan, ka san shekara nawa za a yi ana sauraron ta. A musulunci muna da sadaqatul jariya, muna da masi'atul jariya. Sadaqatul jariya shine aiki mai kyau, kai amfani da kudin ka kai wani abu mai kyau, kaman gina bohol ko wani abu, ko gina masallaci ko islamiya ko wani abu, ko kana kabarinka, duk lokacin da ka amfani da wannan abun to ladan zai same ka. Masi'atul jariya kuma shine kai amfani da kudin ka ai wani abu na sabon Allah, shi ma wallahi ko kana kabarinka ya ladan ya same ka. To daga lokacin da ka dauki naira 1000 ka ba wani mawaki saboda yayi waka, to ka sani idan ka mutu a yau, duk ran da aka saurari wakan nan ko kana kabarinka billahi lazi kana da kamisho, kuma ya shiga littafin ka ikira kitaban ka babu nafsika yawma alayka hasiba. Ranan da Allah zai saka ka karanta littafin ka da kanka, wannan kudin da ka bar maybe ma ka manta, mala'iku sun rubuta an kiyaye maka shi. Billahi lazi duk yau mutanen da suka saurari wannan wakan kana cikin kabarin ka kai ka mishi ya same ka, saboda mai ka taimaka ta wurin yada barna. Kun gani? Sannan a hankalce yanzu wa'annan mawakan da su, dan ni na ga abu wajen guda biyu. An ce shi Dauda ka huta rana yana da question naira 1000, wannan Adamu Zango da kwana da question naira 500. Yanzu da shi Dauda rarara da Adamu wane ba miliyoniya ba cikin su. Kwanan nan Dauda rarara ya kyautar mota, kuma iya sani na wannan shine karo na wajen 4 yana kyautar mota. Mutum ya cire mota ta miliyon 2 ko miliyon 3 ko miliyon 4 ko miliyon 5 ya kyautanta wajen nawa, amma yi zurkwai shi 1000 naira from poor Nigerians. Kun gani? To yanzu kai idan ka ɗauki naira 1000 ka bayar, to ka san wannan abu da sauran zai same ka. Sannan kuma yanzu in duniya da gaskiya da ku da su wafi wani cin gajiyar wakan ko jin daɗin wakan. Wakan nan ba ita za a kazan su ba. Yanzu kamar Dauda kafin ya fara wakan nan waye san shi, wakan nan ne ta sa yanzu yana da gida, yana ya zama multimiloniya, ya zama har yana da wani abu ya shiga gwamnati a ƙara mara alfawa duk a dalilin wakan nan. To kun ga ya fi ku sanin muhimmancin wakan. Idan kuma yi wakan a yau fa idan za a yi kyauta ba shi za a yi wa, ku ba za a yi wa, to ku me naku a ciki? Kuma in kai kyautan ma shi kamar ma bai san ka ba, bai san kamar ba, ka dauki kuɗi ka bashi, ya ji ya cimma burin shi, yayi abun da zai yi, yayi amfani da ku, ya samu kuɗi ko ya samu wani victory ko wani dauka, kai kana can cikin kabarin ka. Duk lokacin da aka saurari wakan kai ana rubuta maka ladan, to kai me naka a ce? What have you benefit from giving 1000 naira or 500 naira? This is lack of Islamic knowledge that we are always talking about. Wannan dakikanci ne da ma rashin sanin ya kamata. Wallahi akwai jahilci ba a cikin wannan abu. Abu tattare da tuwo. A condition din da Najeriya take ciki yanzu, mutane nawa ake kwana a gidansu yanzu ba a dafa abinci? Mutane nawa suke kwana da yunwa a gidajensu? Mutane nawa suke garajen asibiti suna neman taimakon da bai kai ya kawo ba? Ba kwa taimaka musu. Sai wani ne kuɗi wanda
yana da wadatar shi za ka ɗauki yanzu wannan 1000 da za ka mutane nawa ga sunan suna wallahi a wannan ka taimaka mana da 500 ba karamin addu'a zai maka ba in ce mun ke so ku je ku musu mana you are in trouble condition ku duba irin wannan abun wata aya a suratul anfal Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinil insi wal jin sai Allah ya ce yuhi ba'dhum ala ba'd Allah ya ce kamar haka ne it's like that we used to attack to each and every prophet enemies among mankind. Every prophet has an enemies among mankind. Su kuma those enemies among mankind ga sunan za ku gansu kamar mutane ba billahi lazi Allah ya ce amma shedanu akwai shedanu a cikin mutane kuma yawanci shedanu cikin mutanen nan su wane su ne mawaka dan su ne bidilla an sabila ba suna batar da mutum da kanya Allah yanzu a dogon jami'a marabin shi da shedan dan a dogon jami'a what is the difference between that boy and devil? It's a devil among mankind. Ado Gwanja shedan ne. Aure nawa ya kashe? How many people have divorced their wife just because of that Ado Gwanja ko wacin da sauransu? So duk irin wayannan abubuwan duwa bari in ga muku wata magana na rantse muku da Allah da ya laji wani mawaka da wani waye da kuke gani suna burge ko wannan mutane fa kwata ba Allah a ransu ba. Kwata ba lahira bane a ransu kawai duniyan nan fa idan ne a ransu ba. Duniya ne kawai a ransu ba wai Allah ba to billahi lazi idan kana so ka tsira kai da akwai lahira a ranka you have to avoid all these kind people. I'm just telling you the truth. Look at the condition of our country. Amma wayan so suna daukan wai naira wani in ya dauka ma ba har ya posting ya snap pin kudin da ya bar yayi screenshot din shi and post it in Facebook kamar wani wanda ya wani abun giri kamar wani wanda ya wani abun gwaninta billahi lazi za ku yi bayani akwai ranar kin dillanci duk wani abun da kuma ku san wallahi duk kudin da Allah ya baka a nan duniya arziki in ka kashe ranar gobe kiyama sai kai wa Allah bayan yanda aka kashe kudin summa la tusaluna yawma izin an na'im Allah ya je ka mishi bayani saboda dukiya tana ɗaya daga cikin ni'ima ranar gobe kiyama Allah ya tambaye ka duk dukiyan da ka samu ta ya ka same su sai kai wa Allah bayani ka same su ta hanyar halal sai Allah ya ce to kamin bayani ta ya ka kashe su wallahi tallahi sai kai bayani ko ka samu ta hanya mai kyau in ka kashe ba ta hanya mai kyau ba billahi lazi Allah will punish you shi yasa wani ingantaccen hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce talaka sun shiga aljanna da rabin yini sannan masu kuɗi su shiga wai su daga cikin sabai masu kuɗi su a to rabin wuni ka ai babu wanda ba saboda me sun manta da wunin tashin alkiyama shine shekarar 50,000 na nan duniya ga aya a cikin suratul ma'arij tarujul malaikatu war ruhu تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة الله نتوى شكرا